Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba ma iya Najeriya ba, Nijar, Kamaru, Chadi, duk faɗin duniya baki ɗaya. Ni ne Usman Haske, wato mamallakin Haske 24 TV. Kamar yadda na yi tunani domin kawo muku wasu sabon abubuwan da za ku fahimtu, za ku ilmantu da su a ciki. Wannan tasha dai ta Haske 24 TV musamman na ƙirƙire ta ne domin kawo muku wasu sabon abubuwa wanda za ku fahimce su kuma ku ilmantu da su. Musamman shine kamar ya za a yi waƙa bayan kana da kiɗa kuma kana da kwamfutarka, kana da sona, duk wani kayan abu da za ka yi na waƙa. Ka biyo ni domin sanin yadda za ka sa ka ɗauki kiɗa ka sa a sona, ka saita shi, ka fara voicing gaba ɗaya. A yanzu zan fara nuna muku menene yadda za ka yi ka ɗaura kiɗa akan sona har ka fara yin abin da kake so, wato waƙa. Ka biyo ni domin ganin yadda zan nuna maka yanzu. Kaga wannan shine sona, wannan software din shine sona. In ka yi double click akan shi ya bude, yana budewa. Yawwa, kaga anan sona ta bude. Za ka yi cancel din wannan abin da na cancel. Za ka zo wannan in ka danna zai buɗo maka open kuma da new, sai ka shiga new din. In ka zo za ka cire wannan makin din, kana cire shi sai ka danna ok. Kaga ya buɗo maka inda za ka sa kiɗa kenan. Za ka yi ƙasa da wannan kamar yadda ka gana danna a nan, sai ka dawo wannan duka goge su za ka yi gaba ɗaya. Za ka haɗa sai ka goge. Kaga delete a nan, za ka goge su sai ka buɗe sabo. In ka yi right click haka, za ka yi right click akan mouse ɗinka sai ka zo wannan na farko kenan. Yawwa, sai ka ƙara buɗe wani irinsa shi ma. Za ka zo nan sai ka buɗe track ɗin, sai ka ƙara buɗe wannan ɗin. Wannan shine wanda za ka sa kiɗa a takaice, wannan kuma shine wanda za ka ɗaura voicing. Wato misali yanzu zan nuna maka yadda za ka fara ɗauko kiɗa ka ɗaura shi kan sona. Alal misali, kaga in ka shigo nan file sai ka zo importing nan kenan. Kana shiga importing sai ka shiga audio, zai buɗe maka. In kiɗanka akan desktop yake, misali nan kenan, za ka danna desktop sai ka biyo kiɗanka. Misali in shine wannan kiɗanka, sai ka danna. Kaga kiɗanka ya shigo kenan, ya shigo sona. Misali yawwa, to kaga kiɗanka ya shigo sona kenan. Yanzu abin da za ka yi ya baka damar ka fara yin voicing, sai ka zo wannan wajen track ɗin da za ka yi voicing ɗin nan, wannan kaga ya nuna maka wannan arrow ɗin da ya kalli ƙasa, sai ka danna shi. Kana taɓa shi zai baka dama. In ka zo nan zai baka dama sai ka shiga wannan na farkon. Kana shiga ya baka dama da za ka fara voicing kenan. Sai ka danna sai ka zo wajen R ɗin nan, ka danna recording. Kana danna za ka ga track ɗin ya yi ja, to lokacin ya baka dama da za ka fara voicing kenan. To amma in kana so ka yi shi cikin kwanciyar hankali, ba wani abu da zai abin nan ɗinka, sai ka zo wannan wajen wannan net ɗin da kake gani, wannan net ɗin. In ka zo wajen za ka taɓa wannan aron na kusa da shi. Kana taɓa za ka zo nan, za ka ga an rubuta move to ko kuma move by. Sai ka danna move by kake so, shine zai baka dama duk abin da ka ɗaura zai zauna daidai. Idan ka gama wannan, wannan abu shine na farko da zan fara kawo muku domin sanin yadda za ku yi. Domin sanin yadda za ka yanka kiɗa ya kai maka daidai yadda kake so ka yi waƙarka, za ka biyo ni a bidiyo na gaba da zan saki. Ku yi subscribing a Haske 24 TV domin sanin yadda za ka yi nan gaba ka fitar da waƙa. In ka bibiye ni za ka koyi har yadda ake haɗa kiɗan kansa. Ka biyo ni, ka yi subscribing, ka danna alama ƙararrawa domin sanin
duk bidiyon da na ɗaura za ka sani kuma ka kalla domin za ka ilimantu da shi. Na gode.